Dan uwa, kar ka bari tsoro ya hana ka neman kuɗi, kar ka bari tsoro ya hana ka fara kasuwanci, kar kuma ka bari tsoro ya hana ka neman ilimi. Duk wani abu da kake nema a rayuwa, wannan shine mataki na farko. Ka cire tsoro, ka yarda cewa za ka iya. So da yawa mutanen da za ka ga suna kasuwanci online, so da yawa mutanen da za ka ga sun samu sun bunƙasa a kasuwancinsu na zamani, to tsoro suka cire. Sun cire firgicin cewa wani zai musu dariya. Sun cire firgicin cewa wani zai fassara su ya ce suna yin kaza ba daidai ba. Sun cire firgicin cewa a'a wane na kallo, wane na kallo. A shawarce ka cire tunanin kowa a ranka. Kawai ka dirfafi abin da kake yi in dai har ka san abu ne mai kyau da bai saɓa wa Allah ba, bai saɓa wa manzansa ba, bai kuma saɓa wa al'umman da kake mu'amala a cikinsu ba. So wannan shine kawai. Ka rufe idonka, ka nemi halaliyanka online. Ka kiyayi cutar mutane, ka kiyayi kuma ƙorafi. Kamar yadda kuka sani, aiki shine mafita, ba ƙorafi ba.